wato ƙasar Iran ta karɓi sabon air defense system daga ƙasar China wanda ake kira HQ-9B, wanda yake da range na 250 km, wanda zai iya ɓaro jirgi tun daga Syria ko kuma ƙasar Iraki, daga ƙasar Iran ɗin kenan. Wato wannan ya zo bayan da ƙasar Amerika ta yarje a ba ma ƙasar Isra'ila B2 bomber da GU2 bunker buster wanda ƙasar Amerika ta yi amfani da shi ta kai hari a nuclear site na ƙasar Iran. Wato in ba ku manta ba, su ƙasar Iran ɗin suna da X-300 wato air defense system da suka siya daga hannun Russia, wanda suka daɗe suna buƙatan a basu X-400 a hannun Russia, wanda Russian ta hana su. Amma ba da wannan HQ-9B na ƙasar China ɗin ya sa ƙasar Iran sun mallaki capability da za su iya harbo state fighter wato jirgin sama mai layin ɓata wanda take ɓacewa kamar su B2 bomber da kuma F-35 ɗin. Wato kun san yadda ƙasar Iran Isra'ila ta yi amfani da Mossad na cikin ƙasar Iran suka tarwatsa wasu air defense system ɗin da kuma wasu missile launcher a ƙasar Iran ɗin a ranar farko da suka kai musu ƙazamin hari a yakin kwana 12 da aka gwabza, wanda Iran ta samu nasara, wanda Isra'ila ta roƙi ƙasar Amerika ta yi musu sulhu. To a yanzu haka dai ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun ci gaba da yin shirye-shiryen ganin cewa an koma cikin wannan yakin. Shine yasa Iran ɗin suka yi wani irin business wanda ake kira trade by barter, wato ba ni damo in baka manja. Su za su ba ma ƙasar China man fetur, su kuma ƙasar China za su ba su makamai. Tunda na muku bidiyo na gaya muku sun karbi 40 J-10C Chandu, wato irin wanda ƙasar Pakistan ta amfani ta harbo jirgin ƙasar India. Amma a yanzu wannan dama raunin da ƙasar Iran take da shi a sama ne. To samun wannan air defense system ɗin da ƙasar China ya ƙara ma Iran ƙarfi a duk lokacin da Isra'ila ta ƙoƙarin shiga ƙasar Iran ta kai mata harin bazatu. Na gode. Wata sabuwa an kama wani aljani a Zandar an kama wasu mayaudara da suke aiki da wani aljanin ƙarya. Suna yaudaran mutane su mutum guda 3, sai a yi wani aljani na wasa, aljani na ƙarya. Idan aka gamu da mutum da mutuwar zuciya a ce za a buga mai kuɗi, nawa yake so a buga mai, za a kira aljani ya zo su yi magana da shi. Wai da daddare ake invitan mutum in yana so a buga mai kuɗi sai a ce ya zo. A da daddaren sai a kira aljani, sai wani mutum mai yaudari ya shiga aljani sai ya zo ya yi ma mutum magana nawa yake so a buga mai, nawa za a buga mai, a karbi kuɗi ga hannunsa sai a buga mai. Wa'annan mutane wai sun tace sun shahara a wajen wannan yaudara, sun yaudari wasu mutane a Kano, sun yaudari wasu a Abuja, sun yaudari wasu a cikin Nijar, sun yaudari wasu a Zandar. To kwatsam da dai rana 1000 ta barawo ɗaya ta mai kaya, 'yan sanda a Niger police sai suka yi chapter su suka cika hannu da su suka kama su. Wayanda suke suna yaudare za su nemi mutum su ce maya suna buga kuɗin nan kuma da aljini ne suke aiki, aljini ne zai zo ya baka kuɗin. Idan aka gamu da mutane masu san abin duniya, 'yan mutuwar zuciya, sai mutum ne na sai a yayi kuɗi a bashi, ka kawo kuɗinka na ƙwarai a an shi, sai su yaudare ka su kawo ma aljani na ƙarya ya yi magana da kai. Aljanin nawa zai buga maka, nawa kake so a buga ma, a gwada ma aljanin ya zo ya yi magana da kai. Wai aljanin za a kira shi ne ya zo ya yi magana da kai. Idan aljanin ya magana da kai ya gaya maka nawa kake so a buga ma, a buga ma kuɗi, a buga ma kuɗi, a anshe ma kuɗi na ƙwarai, a zo a buga ma kuɗi na banza. To ashe wankiya ce suke mutane, sai su wanke ka su wuce, su wanke ka su wuce, da haka suka yi ta tara kuɗi. To yanzu dai 1000 ta su ta cika. Kai Allah ka shiryar da mu, Allah ka shirye da mu, ka kare mu daga irin wannan mayaudara. Jama'a ai hankali, masu san a buga musu kuɗi. To akwai aljani a Zandar, kafin a kama shi ya kamata in an sako shi ku je kuma a buga mu kuɗi. Wannan aljani na ƙarya da ake cewa, Allah ya tsare. Tofa a nan kuma addu'an da Malam Salihu Alkali Zaria yayi a lokacin da Peter Obi ya kai ziyara ta jawo cece kuce, inda wasu suke ganin yayi hakan ne domin Peter Obi baya jin Hausa, yayin da wasu suke ganin yayi hakan ne kawai domin barkwancinsa da ya saba. Wasu kuma suna ganin yayi hakan ne domin zai iya faɗin gaskiya a gaban kowa. Sannan an samu wasu tawagar al'umma daga arewacin Najeriya sun sha alwashin fassara wa Peter Obi wannan addu'ar da Alkali Zaria ya yi wa shi
Peter Obi din. Ku saurari addu'ar gashi kamar haka. Kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi, Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace, a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah ya saka bin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amin ba shi ma Allah ya haɗa hadda shi. In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi. In ba shine alheri ba, Allah ya saka bin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shi da alheri ba, Allah ya saka ban zaɓe ya rasu. To amma jama'a, ku menene ra'ayinku dangane da wannan? Allah ya ba wanda zai zame mana. Wannan bangare kuke ganin wannan addu'a ta karkata, kuma wannan kwarin gwiwa za ku ba wa masu yunkurin fassarawa Peter Obi wannan addu'a, kuma ya kuke ganin Peter Obi zai ji idan ya ji fassarar wannan addu'a? Ajiye mana ra'ayin. Tofa da alama Yahoo Boy din nan wanda ya nemi ya kankaro wa 'yan Najeriya mutunci wajen damfara 'yan Amurka a yayin da suke kokarin sanya wa Donald Trump kudin inauguration ya shiga hannu biyo bayan matsin lamba da FBI ta yi wajen binciko shi. Sai dai fa lamarin ya ba wa mutane mamaki inda aka ji shi ma fa yana yin turancin irin da 'yan Amurka. To kenan dama dan Najeriya ne mazaunin Amurka ko dan Najeriya ne ya kware da turanci kamar yadda Donald Trump yake tsokanar shugabannin Afirka wajen turanci. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da kama wannan bawan Allah da aka tabbatar an yi? Kuma wannan hukunci kuke tunanin zai fuskanta? Kuma shin kuna ganin ƙasarsa za ta yi ruwa da tsaki domin tallafa masa? Ko za su bashi a ramu? Tofa, a nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ya tozarta wasu shugabannin kasashen Afirka biyo bayan gayyatar da ya musu zuwa White House domin su tattauna, yayin da ya ce su gabatar da kansu da sauri domin ba shi da lokaci. Tambaya ta farko, idan ba shi da lokaci me zai sa ya gayyace su? Sannan abu na biyu, ya kalli tsabar shugaban kasa daga cikin shugabannin kasar da ya gayyata, ya ce ina ya iya turanci, kuma turancinsa mai kyau ne, ya aka ya koyi hakan, wanda har yanzu suna kallon mu a matsayin jahilai kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin maganganun da Ibrahim Traore yake akan cewar a sanya kimar ku a farko kafin a fara magana akan komai. Wannan ya tabbatar da cewa wannan mutumin bai ɗauki shugabannin Afirka da 'yan Afirka a bakin komi ba, kuma shine dalilin da yasa yake aikata abin da yake aikatawa. Su kuma sun ɗauke shi tamkar wani abin bautar su, suna bibiyarsa sau da kafa. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?